Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna daya ga watan Shawwal shekara ta 1443. Eh wannan abincin sallah ne wanda jam'iyyatul hidayah ta dauki nauyi. To Allah ya karba, Allah ya saka da alkhairi. Eh Allah ya karba, Allah ya saka da alkhairi. Waɗanda suka dauki dawainiyan nan Allah ya saka da alkhairi. Eh Allah ya karba. Kuna aji kurewa. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya karba. Kutapu balo. So, kuje palo.